abba Sheikh Sharif Saleh mujaddidi muradina abba Sheikh Sharif Saleh mujaddidi ismika ya hayye rabbi baka bidar matsayi cikin komai dole za a gane ka mu bajjai da Allah muka dogare a filin mu da badali muna da yakini muna cikin rahamar kamili muradina abba Sheikh Sharif Saleh mujaddidi ya kairul kalki kanka ne hujjar mun sai an so ka a samu martaba ta zama muhsini duk wanda ya so ma zama baya shayin wani a sai ta mana namu dan mu bar rudin zamani muradina abba Sheikh Sharif Saleh mujaddidi ya ummul khairi gari na ne mu tabarriki cikin hadarar danki ya azima kar nai haki a kara mini juriya na kada zama haziki cikin mu akwai wanda sun dara na a yau sai haki azima gaudar ku ce da sani a yau ne ku da dambi mai tarbiya ga ruhi na murshidi baga imam kuma imamu sirri kuma hamidi shine ne nasara cikin hadarar Sheikh Sharif muradina abba Sheikh Sharif Saleh mujaddidi ya shada ni da Sheikh imamu sarkin yakin Sharif na dau aikin media mu bayyana kudirin Sharif anan naga sirrin da ke cikin hadarar Sheikh fadan muridin da yake cikin da kudi bi ne arifi muradina abba Sheikh Sharif Saleh mujaddidi ya samu kabuli da fatahin dukkan rayuwa da abba Sharif ne ado na warware duk damuwa cikin lamari na Sharif da daukin sa nake hawa a ran da na ta san mai gini shi ya cire kawa muradina abba Sheikh Sharif Saleh mujaddidi muradina abba Sheikh Sharif Saleh mujaddidi cikin kadarin rabu rayaran mu cikin Sheikh Sharif mu kare a cikin sa babu mu sai dai Sheikh Sharif mu raye cikin zawuyun mu har can kabarin mu a tashe mu a lahira muna tawakkal Sheikh Sharif muradina abba Sheikh Sharif Saleh mujaddidi dan hasken fuskar Imam Saleh Amirul Huda sirrin kaunar ku sayyida azana tanada domin sai da Sharif Umar jirin Maulana Sharif da dukkan ƴaƴan Sharif nake ta zuba tawassali amsa mini dan isa ta jikokin sajida domin kayarin na Hafsa jikagun sayyida diyar abba Sharif ta gwamna mai tafsir sayyida ta ya ga sharifi jawad jinin nurul auliya muradina abba Sheikh Sharif Saleh mujaddidi domin ta salimin imamu Nasir bin Sheikh Sharif yana kan da'awar a shafa shirka a rufe rubu nake neman agaji a karan gaunar Sharif na dinga yabo dan isar azima masumiya muradina abba Sheikh Sharif Saleh mujaddidi a karan dafa'i na tsallake sharrin kinsu duk jinni da ma masu jefa jefa a tura su karan ludufi da zarce dokuncin rayuwa dan ya fan Sheikh Sharif jiran kairal anbiya kuje baka amsa wa dan muridin nan kankani a tijaniyar Abul Abbas ne nasarar gani dan fayar shehu bai rabewa gunwani bare gani a da'irar Sharifi sai godiya muradina abba Sheikh Sharif Saleh mujaddidi anan za na tsaya ku ji ni to Al-Bidawey ku ne dan zawiya da Sheikh Sharif Saleh mujaddidi Imam Nasir na shira a shehin mu ne Imam babba ka kara bani sirrin lafazin yabo muradina abba Sheikh Sharif Saleh mujaddidi muradina abba Sheikh Sharif Saleh mujaddidi muradina abba Sheikh Sharif Saleh mujaddidi